Kan bala'i kazan nan za ta yi daɗi sosai, bari ka gani lallaba in je in sankame ta. Kan bala'i kwara uku ce ma ka shiga hudu. Bara da duba wannan kayan ya bacci ko kuma farkege. Kai ina ganin fa ya bacci. Ya bacci bara ta asa kai ya bacci. Zo nan don uwarki. Kan bala'i wallahi karuwa zai mako shi ba. Wayyo daɗi dama. Kan bala'i uban wace ya min nama. Kan bala'i yau akwai bala'i ko kai na ko don ubanka sai na ga wanda ya tsaya ma duk garin ga kai. Inna lillahi ya ce ya shiga waɗai don ubanka tashi yau za ka ci ubanka. Wayo kana amma Allah ku taimaka min. Wow! No. Don ubanka za ka ga yadda kai wani haje ma shi yin ɓoye. Don ubanka ka to duk sai na kakkalle ka wallahi. Bari in shiga cikin kwayan gama gani. Kayanan sai ka ci magani. Bari in hada cikin duro ɗin gama gani. Don ubanka sai na kama kuma ne na kai min wanga abu. Kaji wawa wai maimakon ya ɗauki kwanan kawai sai je ya ƙaro wani duk sai na cinye shi. Wannan wawa ne wurin duba ba mai kallo na.